Dattakonka yayi rana mai kishi na zamfarawa. Ahmadu Yandi mai karamci ni shine farin ganina. Dauda Lawal kana da jigo na amana ubangidana. 08037378792 za ku saurari wannan waka daga bakin SAFIYANU a sha sauraro lafiya. Dattakonka yayi rana mai kishi na zamfarawa. Ahmadu Garba Yandi na ce ni shine farin ganina. Dauda Lawal kana da jigo na amana ubangidana. Dattakonka yayi rana mai kishi na zamfarawa. Ahmadu Yandi mai karamci ni shine farin ganina. Dauda Lawal kana da jigo na amana ubangidana. Dattakonka yayi rana mai kishi na zamfarawa. Ahmadu Yandi mai karamci ni shine farin ganina. Dauda Lawal kana da jigo na amana ubangidana. Na sanya ka fari Allah mai ikon dare da rana. Sarki mai ruwa da iska kai ji kayo ganina. Ahmad Garba Yandi Allah ka ƙara tsare ubangidana. Ya Allah ka kare Dauda ga sharrukan dare da rana. Dattakonka yayi rana mai kishi na zamfarawa. Ahmadu Yandi mai karamci ni shine farin ganina. Dauda Lawal kana da jigo na amana ubangidana. Ya Allah daɗo salati ga Dahajini na Larabawa. Ƙarshen kyan hali da fuska ga takun Muhammadawa. Sa'a halinsa har sahabu ni na yarda sun fi kowa. Sa Ahmad da gwamna Dauda da ni har ma da 'yan uwana. Dattakonka yayi rana mai kishi na zamfarawa. Ahmadu Yandi mai karamci ni shine farin ganina. Dauda Lawal kana da jigo na amana ubangidana. To jama'a salamu alaikum al'umma maza da mata. Na dawo da ɗan nishaɗi tun da jihar mu ta yi rata. Ahmad Garba zani wake dan na lura bai da keta. Jigo garkuwa ga Dauda ai samun ka yayi rana. Dattakonka yayi rana mai kishi na zamfarawa. Ahmadu Yandi mai karamci ni shine farin ganina. Dauda Lawal kana da jigo na amana ubangidana. Ahmad Garba Yandi tabbas mu zowar mun ga haske. Ga ayyuka a ko'ina yau zamfar yanzu mun ga sake. Ba ƙarya da cin amana rescue mun ga wanga take. Ahmad Garba Yandi sufa kwamishinan ga kai suna. Dattakonka yayi rana mai kishi na zamfarawa. Ahmadu Yandi mai karamci ni shine farin ganina. Dauda Lawal kana da jigo na amana ubangidana. Ahmad Garba Yandi bango barci garkuwar mafarki. Na amana ga gwamna Dauda dole su yarda ko fasunki. Dattijon ga mai akida an so in sake kanaki. Aiko mai ruwa da iska ni kai ne ubangidana. Dattakonka yayi rana mai kishi na zamfarawa. Ahmadu Yandi mai karamci ni shine farin ganina. Dauda Lawal kana da jigo na amana ubangidana. Angon Hajiya Safiya mai kishi na zamfarawa. Dattakon da yayi gado Ahmad bai faɗa da kowa. Aikin ilimi da Thailand injiniya uban su Hauwa. Ahmadu Yandi kai zarra kwamishina ubangidana. Dattakonka yayi rana mai kishi na zamfarawa. Ahmadu Yandi mai karamci ni shine farin ganina. Dauda Lawal kana da jigo na amana ubangidana. Ta gaba mai gidansu Hajiya Safiya Yandi mai gidana. Hajiya Sadiya da Hajiya Surayya sanin ku yayi rana. Hajiya Zainabu ku kira ni na zo na anshi makullan gidana. Ahmadu Yandi kai sa'ar hauru garkuwar matauna. Dattakonka yayi rana mai kishi na zamfarawa. Ahmadu Yandi mai karamci ni
zamfarawa. Zamfara ko ina ka duba ayyuka ɗaya ake zubawa. Allah nan da mun ka roƙa ya duba mu zamfarawa. Buldoza mijin huriya 'yan hasadar ka sun yi kwana. Dattafan ka yayi rana mai kishi na zamfarawa. Ahmadu Yandi mai karamci ni shine farin gani na. Dauda Lawal kana da jigo na amana ubangida. Dipiti kam na gani na zo safiyan jinjina na kawo. Malam sannu baba mani sunan gashi na kirawo. Dattijan kwarai da beauty alkhairin kana ta yawo. Ni ma ce na zo na karɓa dan Dauda ubangidana. Dattafan ka yayi rana mai kishi na zamfarawa. Ahmadu Yandi mai karamci ni shine farin gani na. Dauda Lawal kana da jigo na amana ubangidana. Abubakar taho na kwada SS jin muka ji gwarzo. Ai mulkin na ilimi ne mun kore su rozo-rozo. SSD kira ni always in ka yarda gobe in zo. Na kwada garkuwa ga Dauda ai samun ka yayi rana. Dattafan ka yayi rana mai kishi na zamfarawa. Ahmadu Yandi mai karamci ni shine farin gani na. Dauda Lawal kana da jigo na amana ubangidana. Dogo mai gida ga wada mukutar doga yayi suna. Chief of staff yana da kirki kun Daudan mu yayi rana. Mukutar luka karkashin ku zan farga shi tayi suna. Rabbi ya kara taimakon ku ci gaba har cikin gidana. Dattafan ka yayi rana mai kishi na zamfarawa. Ahmadu Yandi mai karamci ni shine farin gani na. Dauda Lawal kana da jigo na amana ubangidana. Sifikan zamfara biliya Ismail More ki gaisuwa ta. Jajircewar ka yau majalisar zamfara ta yi rata. Dole na gaida magayaki Jamilu Jibo mai jam'iyyata. Sitacciya man PDP zan so ka kira ni mai gidana. Dattafan ka yayi rana mai kishi na zamfarawa. Ahmadu Yandi mai karamci ni shine farin gani na. Dauda Lawal kana da jigo na amana ubangidana. Baban su Aliyu baban Usman mai janka ya sakar ma. Ahmadu baban Amina da Abubakar iya na girma. Baban Abdul Kabir da Hafsat. Ahmadu baban Halima. Baban Muhammad Dattijo babba aminin gwamna. Dattafan ka yayi rana mai kishi na zamfarawa. Ahmadu Yandi mai karamci ni shine farin gani na. Dauda Lawal kana da jigo na amana ubangidana. Kowa ya rike gwaninsa ni dai Yandi ne gwanina. Tun farko da shi na soma har yanzu gidansa ne gidana. A zamfara babu kamar Ahmad Yandi ni sifen gurina. Ya dauke ni na shi nima na daukai ubangidana. Dattafan ka yayi rana mai kishi na zamfarawa. Ahmadu Yandi mai karamci ni shine farin gani na. Dauda Lawal kana da jigo na amana ubangidana. Babban PN Ahmad Yandi Abdul Kahar mu jinjina ma. Kana mutunta mu na tabbas mu ma tilas mu mutunta ma. Mu gaida siniya direba abuna mu barka da fama. Jamu a sannu sannu ba mu da haudin ka direban kwamishina. Dattafan ka yayi rana mai kishi na zamfarawa. Ahmadu Yandi mai karamci ni shine farin gani na. Dauda Lawal kana da jigo na amana ubangidana. Dattafan ka yayi rana mai kishi na zamfarawa. Ahmadu Garba Yandi na ce ni shi ne farin gani na. Dauda Lawal kana da jigo na amana ubangidana.